ayya ni dai gatawa ina kuke zannona ta bana kallon wata idan har gata kyakkyawa ce na yaba kyan surarta ba ta yaudara ga kaɗan daga halayyarta zan so ki zauna a tare da ni ai mana aure da ke gani. Wannan kamar naman hannu. Ina kai kuskure fa, wannan babbakakken naman kare ne. Allah sarki ne kuma ƙarhin naman raƙumi na ji. To dai gaskiya wannan kare ne ya kamu da ƙanjamau da olsahi ne na babbake na soye. Kan bala'i. Menene kuma ya faru? Ankul wallahi naman nan ya burge ni zan iya ci. Kayya idan yara suna cin wannan naman fa alƙur'an ɗoɗewar basira suke. Ka yi haƙuri sai ka girma. Ok to ba matsala na haƙura. Ɗai hegiya kwaɗayayyen banza da hofi, ni za ka raina hankali. Ita dai rayuwar nan salin alin, idan an baka salin alin, idan an hana ka wayam, idan an baka daɗi. Nama dokin Iliya ba a ba da kai ba a ba da aranka, nama dokin Iliya. zuciyata ya zauna nai dubu ba za na fito ba daga tarko. Kankare da daɗi maci kule ba a bawa yaro maci kule. Duk wanda ya ci he kaɗai zai mutu kuma Allah ya tsine wa marowaci. Duk wanda yake da rowa ba zai taɓa ganin annabi ba, ɗan tsinanniya ne kuma. Sai dai kawai su zauna a gida iyalansu suna joya su suna ba su kuɗi suna kwaɗayin banza da hofi. Allah ya tattaro bala'in duniya ya watsa muku marowata 'yan iska ne. Lamban wata tsinanniya kai sebin da nefa bill. Kutu melensi me kika ce? Lamban wa kai sebin da nefa bill. Na duba ta WhatsApp kuma na ga hotonta na mace ce. Har tana ce ma I love you so much. Wace ce ita iye ka faɗa min? Ai kuwa lamban nan ta kai to a ina ma muka haɗu. Ina ga miki na wannan lambar dai ina tunanin ai kuwa anti da zaki kara duba nepa bill 2 zaki ga wata ko kuma ki duba Huhaina zaki gani an rubuta Spider-Man ko Batman. Duk wanda kika duba alkur'an anti ina mai digo ɗazu ka ce kana so ka ci nama. Ka ce menene ban ji ba. Na ce ka zo ka karɓi wannan tsiren kuma in baka 2,000 ka je ka karɓa. Ba naman kare bane dama. Waya ina maka magana kana ɗaukan abun wasa iye. Dakata anti ankul ka ce za ka bani wannan tsiren kuma da 2,000 na je na saya ko. Ka danna malam matsiyaci. Ok to zan baka na alkawari zan baka yasin. Idan baka bashi naman nan ba to ta tabbata ƙarya kake min. Kai maza ka bashi. He bai mi nama ago bayo wahala nama yayi daɗi kuma ba wani ɗan iska. Wayo ni ne Tigo yau dama ta zo. Zan maka lasu wani in ka sake zuwa gidan na yana karya ka yasin. Ifido mi adoyo man taka ben sabin na be a bage bitto mi giba. Allah anti alquran to zai miki karyar.